Warahmatullahi wabarakatuhu jama'a masu kallon mu barkan ku da wannan lokaci kamar yadda kuka sani suna na Zumbudi kanin kwankwan bihi yayi cibili dan wajen kwallon wanda wannan gidan Kuraba daidai gidan na Rabetu layin calbo mai kamiya ni je kan bini mu kyalkyal ji kan da mai dambu to masoyan mu da suke duk fadin akwai ina a duniya muna sanar da ku da sababbin channel din mu wanda muka bude in dai kuna so ku heralle ku kwatalle ku sakatara ku bodara ku gongonye ku bodare ki warkati ni ku rinye laku lantarki ku zoje ne ku dasko ne ku dangale to ku shiga Kilina TV ku danna subscribers kuma sannan ku yi like ku shiga Bandaro Hausa TV in kuka yi gaban daro wayo za ku heralle ku kwatalle ku sakatare ku bodara ku shiga kuma Kilina kada ku manta Kilina Hausa TV da Bandaro Hausa TV Bandaro Hausa TV kai ka kuma riya ba ku labari wallahi talla domin mun yi ga fanfan gudun fanfan da kin falan fanke fege sauka fuka fukin yan faki domin su burbudo muku sababbin hire-hire masu ne hadantar ba da Allah madalla Bandar Hausa TV kenan Allah ku danna mana subscriber da alaman kararrawa ai ko kuna na